kamar ya taɓa yi gwamna sai da nake wai he ai wannan a ba su gwamna da gaske na ke wai da in gwamnoni sun kalle su wallahi su ba su gabanci yayi hankalin kwance ko da gaskiya bai so ka ne mai gidan da biyu na ke tun farko tun inda so da kauna aho su wannan ma sun wanke zuwa gaida ne da ayu ya so da ni ma nan gidan shek ma da yan mota nan nai ka magana ya ka a sai dan gida ne har siki kwarai dan gida ne muna amin yasu suna so na kawai su yi magana muna da kuna da amin amin ya rabbi alamin amin ya rabbi amin ya rabbi amin yasu amin ba yes amin amin yes amin yara sun dinga bata ko ya ɗaukaka ta musamman ce ya girma aya za ku yi wata shida to kun yi yes to amin ya rabi lalami ka ga yadda ka yi fine boy zai fito ina yake can wajen sai da ziyara kawai bane ina can sun wuce sun banda ba za a ai ga mu nan mu muna nan